بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي لله الحمد من أقسام الدعاء. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أدرس مبايا سكيم أصول الثلاثة من دوكي واتوكركسون الدعاء. نعم وذكرنا أن الدعاء انقسم إلى قسمين دعاء عبادة ودعاء مسألة. مكتشي الدعاء كشبيوني أكوي الدعاء تعبادة أكوي الدعاء تكيكوكيغ الله. نعم وذكرنا أيضا أقسام الناس في الاعتقاد في الأسباب ثلاثة أقسام. mun kuma ambaci karkasuwar mutane kashi uku dangane da aqidan su akan sababi sahih an ya'taqid ja'al ma ja'al Allah subhanahu wa ta'ala sabab sabab Allah subhanahu wa ta'ala ja'al lana asbab shar'iyya wa asbab hissiyya na farko akwai ingantacce shine wanda ya kudurce abinda Allah ya mayar da shi sababi ya dauke shi sababi shi kuma wannan sababin shari'a ce ta zo da shi ko kuma a sababi ne da aka jarraba aka gane shine muka yi misali da kaman ruqya da ake yi da kuma misalin magani da ake yi a asibiti na'am athani an ya'taqid anna as-sabab huwa al-mu'athir bi dhati bi yadi jalb al-manafi' wa daf' al-madar hadha shirk akbar nabi kuma shine ya kudurta cewa lallai shi sababin shi yake da tasiri a karan kansa shi zai jawo amfani shi zai tunkude cuta wannan kuma shirka ne babba athalith أن يعتقد ويجعل ما يجعل الله سبحانه سبب سبب هذا الشرك أصغر. توسيكما أبين الله بيسن ياش يزم سببي با إذن يقدر تا أزوتي يسشوا وأن سببين تون الشرك أني كرما. نعم الآن نذكر الخوف. ينظم لك إبادة خوف. الأول من أنواع الخوف هو خوف عبادة أنك تخاف وهذا عبادة لله لأن الله السائر إلى الله يعبد الله سبحانه بين الخوف والرجاء. To ibada ta khauf ana nufin tsoro tsoro din nan kuma akwai tsoron da ake kiransa tsoro na ibada saboda shi mai bautawa Allah dole yayi bautawa Allah karkashin son Allah karkashin tsoron Allah da kuma fatan Allah wato na biyu shine tsoron Allah na'am wa takhaf min Allah lanak tu'azzim Allah kuma zaka ji tsoron Allah ne saboda kana girmama Allah wa takhaf min Allah hatta walau kunt wahdak lan Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam as-sawa'ir kuma zaka ji tsoron Allah koda kai dai kake saboda Allah ya san abu da yake a sirrance hadha al-khawf sarfu li ghayri Allah shirk akbar mukhrij min al-millah to irin wannan nau'i na tsoro idan kai shiga wani Allah to shirka ne babba yana fitar da mutun daga musulunci athani min al-khawf khawf tabi'i takhaf min al-asad min al-lusus min qutta' al-tariq takhaf min an-nar nau'i na biyu na tsoro shine tsoro na dabi'a kamar mutun ya ji tsoron zaki ko ya ji tsoron yan fashi ko yaji tsoron duk wani abin da zai cutar da shi na'am wa indana khawf muharram wa huwa ta'at al-makhluq fi ma'siyat al-khaliq to sai kuma tsoro na uku wanda shi kuma hukuncin sa haramun ne menene shi shine ka ji tsoron halitta sai ka aikata sabo wa Allah wato kana jin tsoron wani babba sai ka bi shi cikin abin da ya umurce ka sai ka saba wa Allah wannan tsoro haramun ne na'am idan al-awwal min al-khawf sarf al-ghayr illa shirk akbar na farko daga cikin tsoro yin sa ga wani Allah shirka ne babba athani khawf ja'iz tabi'i na biyu kuma tsoro wato na dabi'a ya halatta athalith khawf muharram shi kuma na uku shine tsoro na haramun na'am al-an natakallam 'an adh-dhabh adh-dhabh aydan thalatha aqsam to akwai wata ibada ita kuma ibadar yanka yanka ya kasu kashi uku dhabh lillah al-hadi wal-adahi 'aqiqa sadaqat yin yanka don Allah wannan kuma kamar mutum yayi yanka don layya ko kuma yayi yanka don hadaya lokacin da yayi aikin haji ko kuma yayi yanka don abun suna ko kuma yayi yanka don ya ci nama ya ji dadi athani min adh-dhabh dhabh li ghayri Allah mahabbatan wa ta'zima kadh-dhabh lil jinn li ashab al-qubur shirk akbar to nau'i na biyu kuma na yanka shine yin yanka ga wani Allah kana mai girmama su yayi yanka wa wani Allah yana mai girmama su kamar wanda yake yin yanka wa shedanu da kuma masu sihiri da bokaye na'am athalith min adh-dhabh dhabh ja'iz tadhbah hatta ta'kul tadhbah li'annak jazzar tabi' al-luhum la ishkal fiha to shi wannan nabi da muka ambata hukuncin sa shirka ne babba sai kuma wannan kaso na uku yin yanka na halal kamar kai yanka don ka ci nama ko kuma mahauci ya yanka nama don ya sayar ya halatta ala ayi i'tibar labud an na'lam anna al-ibada haqq lillah nata'allam al-ibadat wa la nasrifha illa lillah dole ne ya ku jama'a mu gane cewa lallayin ibada dole mu san yadda ake yin sa mu san ya zamu yi ibada ta zama karbabbiya a wajen Allah mu san kuma in mun yi ga wani Allah to ya zama shirka la ahad yastahiqu an yu'bad illa Allah ba wanda ya cancanci a masa bauta in ba Allah ba sarf ay ibada li ghayri Allah shirka ko wani nau'in ibada yanka ne ba kance ne tsoro ne ko ma kowani nau'i in aka yi shi ga wani Allah shirka ne babba wallahu a'lam
Allah shine mafi sani.